Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Alkairi ne aini din make na biyo dan na ga zaren fakalar yadin ne ka bayan Allah to halakun san wace ce ni ba biyu ce me yatsu goma mai kada girki in ya nuna wace ce ke bar ta furar mace wacce ta sace min kalbina to yau zan ga abun mamaki tela da karbar dinkin goga a telolin wannan zamanin ni na san mai dinkin langa wannan ja da yalan keke bai yi kalar ki a soyayya ba shi kuma wannan bayi da auki an taba yin hadiri mai nauyi sau uku iska na dauke shi in ma iska na dauka na bana satar koyin kaje da na hango takalmin ki na ce na ta ko sa'a babba malama ne matar aure ce gara ku fidda idon ku a kaina da ke matar aure ce ya ci mu ganki da goyon yaro ko ki fito da matashin tun wata kilmani ne zan zama angon kasan al'amarin Allah ne kai ka matsacen lilan banza wannan ba ta san sirara mai kauran ma na san yau kam sai ya kai igiya ramewa na ce muku ne matar aure ce sannan fa soja ne angona general ma in na kira shi yana saurin daukan nan bana kaftin alhaji ma ya san ni na taba ba shi aran doki na a'a lalle ko manya ne to ku biyo ni kawai ba komai gacin mota ta kurka ni mu koma gefe mu dan tattauna zancen banza zancen wofi sai da na ce mishi kar da ya fara wai tun bara take burge shi na rantse oga ƙarya ne alƙur'an ka fusa masa goshi shi fa ya ce min ga wata bebi ko ƴar waye sai ya nema to hannun ba na wayar shi ya mata wai ta kira shi da karfe 10 zai kawo mata naman kaza alƙur'an oga in faɗa maka ban san wannan labari ba aha ne kan babu ruwa na dama ne tafsiri zan je karan rashe shi ya gafarta ma ko kuma in tafi in kyale ka dan na lura a sojojin ma wannan sojan mai afuwa ne oga wannan ba shi da kunya kaga yana kallon batun ina gun aiki na yi gidan wai in zo in ga kalar takunta ni kan zani gida an faɗa masa ka shiga hannun babban yaya ku faɗa mota yaron banza ko kuma yanzu in harbe ku oga kaga yana tura ni ya fara shiga tun da shi ne babba na rantse oga ya fi ni fiskar ce ba ta nunawa ka shigo dan iskan yaro kar ka ware ni kuma a rike ni in ka bari wannan ya dake ka sai an ce hatsarin mota ne babu fashi kin gama goga kaya za a kai